Assalamu alaikum. Sunana Adamu Abdullahi Zango. Isa abu na farko da ya sa ni na yi rijista shine abu ne guda biyu suka ja hankali na je na rijista, ba wai dan wani ko dan wata ko dan kuma tsoro ba. Abu na farko shine dama dalilin da ya sa ni ce ba zan yi, saboda hukumar ita ce ta dakatar da wasana da sallah. Kamar yadda kowa ya sani, na sake zuwa zan yi kallon fim tare da masoyana, ta dakatar da ni da zuwa kallon fim din, shi ma na haƙura ban je ba. So wannan dalilin ne yasa na dawo na ga cewa okay to me yasa waɗanda ba su da rajista suna yin abin da suka dama jihar Kano na sana'ar su, amma ni an hana ni. Na tsaya na duba ban ga dalili ba, kuma ban san mene ba. Wannan dalilin ne yasa na ce to wannan da rijista idan na yi, dama kujerar ake wa rijista, ko ce da gwamnati ake yi, ba wani individual mutane bane ko kuma wani kungiya ko wani kamfani. No, gwamnati ne, wanda dole ko da zalunci ne gwamnati ta shirya akan za ta yi maka rijista, ba ya zama dole ka yi, saboda mai gwamnati ba a faɗa da hukuma. Wannan kenan. Abu na biyu kuma, producers ɗin da suke aiki da ni a Kano suna da yawa, kuma ba su da wanda suke sha'awan su ga sun yi aiki da shi a cikin jarumai kamar ni. Sai zamana cewa kuma suna samun matsaloli wajen yin aiki da wasu jaruman saboda ni ko suna so ba za su same ni ba, saboda ban yi rijista ba, kuma ba za su yi ba. Haka zalika ni ma da kaina na san cewa idan ban yi rijista ba, in suka kawo aiki na karba kamar na zalunce su ne. Da haka in suka ce min za su yi aiki, mace musu nake sa wani, saboda na san zai iya zama musu asara. Kuma producers nan su ne mutanen da suka yi ta turo min korafinsu akan in duba in gani, saboda halin da ake ciki. Ba wai ba za su iya yin aiki babu ni bane, za su iya yi, amma sun fi so da ni din. To ni kuma da na duba na ga dama farko da na ce ba zan yi rijistar nan ba, na yi tunanin kaina ne, na yi tunani ne in karɓa wa kaina hakkina. To daga baya kuma sai na zo sai na ga cewa rayuwata, ko in ce a sana'ata, tana da link da abincin mutane da yawa. Shine irin producers din nan da mawaka da masu sai da fina-finan, kai har masu kalla, ko wanda in babu ni a cikin fim ma ba su kalla ba, kamar na tauye musu hakkinsu ne. Da haka wannan dalilin yasa na ce to bari in je in yi rijista. Na farko na yi shi ne don producers ne da 'yan kallo da suka damu daga samun fina-finai, saboda fina-finai sun yi karanci wajen fitowa da kuma yi din. Saboda ni ba zan iya fita in yi adadin waɗannan fina-finan da ake fitarwa da ni ba, saboda a yanzu iya nawa kawai zan iya, sai kuma wasu na makusanta na tabbatar da ba zan ishi 'yan kallo na ba. Don haka wannan producer ɗin da suka damu ya kamata in duba su, saboda me ba dan kaina kaɗai nake sanar ba. Wannan ke. Ta biyu kuma shine, dan na yi rijista da censorship board ba shi yake nufi na dawo kannywood ba. Kamar yadda na faɗa, kannywood kungiya ce wanda a kanan za a iya kirkiran wata gwammaja wood, za a iya kirkiran karkasara wood, za a kirkira dorayi wood, duk abin da aka ga dama za ka iya, saboda kungiya ce, babu wanda ya sai hana, saboda constitution din kasa ya ba da dama. Da haka kannywood kungiya ce mai zaman kanta, wanda aka raɗawa harkar fim a Kano suna da ita. Saboda in ka duba za ka ga yan ce kannywood, Kanowood kenan. So idan Kaduna su iya buɗewa, kowa za su iya buɗewa. Da haka ni dan fim ne, kamar da na faɗa, har yanzu mai zaman kansa. Idan ka ga na dawo cikin kannywood, na ɗauki wannan sunan kamar yadda na faɗa a baya, to abin da ake yi min na cin mutunci, in na fita ne magana ban da haƙuri, in na fita na ce kaza na cika korafi, in na fita kaza in ce na cika ji da kai, na cika girman kai, na cika alfahari. Waɗannan maganganun duk da nake yi saboda kare kaina, na daina yin su. Don haka ba kuma zan ci gaba da zama a wurin da idan aka ci mutunci na ba zan kasa ɗaukar mataki, saboda albarkacin ƙungiyar mu ɗaya kuma akwai shugabanci. Amma yanzu na tabbatar da cewa duk wanda ya ci mutunci na, yaro ko babba ko ma waye a cikin masana'antar, amma kasar baki ɗaya, zan iya ɗaukar mataki don kankin kaina, saboda bana cikin wannan ƙungiyar. Da haka sai dai kaga ina rigima da shi, ƙungiyar ta shiga masa. Amma ni idan za a ci mutunci na, za a bata suna, za a faɗa abin da aka ga dama, babu wani babba a cikin shugabannin kungiyar ko wani da zai shiga kaji ya ce abin da ake wa Adamu bai dace ba.
tunda har yayi magana ya ce kaza ne ake yi masa kaza da ana wulakanta shi ana zagin sa kuma ana zama lafiya. Ya kamata a duba saboda mai babba ne ko ba babba bane ni maka duba irin gudunmawar da na bayar a cikin masana'antar to ya kamata a ce ina samun girma saboda ni dai kamar yadda na faɗa babu wani mutum da zai fito babba ko karami ya ce Adamu Zango yana wulakanta shi ko yana cin mutuncinsa ko kuma Adamu Zango ba shi da kunya. To me yasa ba zan samu haka ba tunda dai har su waɗanda suke yi min din ba za su daina ba kuma ba za a iya ɗaukar mataki a kansu ba sai in fita in bar gurin. In na bar gurin in suka ci gaba da yi dan iya ɗaukar mataki ba tare da na tsaya tunanin wai za a zo a sasanta ni da wani in na kama shi ko na kai shi kotu ko kuma na ɗauki mataki a kansa ba. Wannan shi ne dalili. Har yanzu ni dan fim ne mai zaman kansa ba dan kungiyar kannywood ba. Na yi rijista da gwamnati ne ba da kannywood ba, kamar yadda wanda ke Lagos zai zo ya rijista da kannywood kuma dan Lagos ne, dan Jos zai zo ya rijista da zai zo ya rijista da censorship board kuma dan Jos ne, dan Kaduna zai zo ya yi da censorship board kuma dan Kaduna ne. Haka zalika ni ma dan Kaduna ne zo ne rijista da censorship board ba da kannywood ba. Abokaina ko kuma yarana babu wanda mutum daya da na kira na ce masa kada ka je ka yi rijista da censorship board, da wanda ke Kano da wanda ke Kaduna. Babu wanda na kira shi one on one na ce kada ka je ka yi rijista da censorship board. In akwai shi kuma haka kamar yadda na fito magana zai fito ya ce ni Adamu Zango ya kira ni ya ce karin yi rijista kuma gashi yanzu ya je ya yi. No, wannan duk abin da nake yi tun har zuwa yanzu ban taba kiran wasu na sa sun yi abin da bai dace ba ko kuma na sa sun yi ra'ayi na ni da baki na faɗa musu ra'ayinka ne. Idan Adamu idan yake ubangidanka ko kuma abokinka bai yi rijista ba kai ma ka ce ba za ka yi ba, wannan ra'ayinka ne ba na Adamu Zango ba. In kai ba zan ce na rabu da kai ba ruwana da kai ba. In ba ka yi ba zan ce maka dan me yasa ba ka yi ba, saboda da kowanne na san matsayinsa a gurina. Da haka da yarana da abokaina babu wanda na ce kada yi, kuma duk wanda hasali ma ko wanda ma da kansu ma ba sun ma ce ba za su yi ba. Na rantsi da girman Allah na ce musu ku je ku yi saboda kunji ku yanzu ku yi tasowa, kada ku yi rigima da gwamnati. Ni ma gwamnati ta fi karfi na, ba wai rigima nake da ita ba, no yanci na nake karba, kuma wajen karban yanci ana mugun shan wahala da sacrifice kafin ka samu yancinka. Yanci na nake nima ba rigima nake da gwamnati ba. Da haka ku je ku yi rijista. Kuma sun je sun yi irin su zai pretty su momi Gombe su Maryam Mina da shauransu dai su Isa Feros kan su waye duka ba wanda ban ce je yi ba. Wasu kuma da suka ga ban yi ba sun tsaya ba su yi ba, amma na tabbatar da tunda yanzu na yi su ma su je su yi ba wani matsala ba ne. Saboda haka ba ni da wani abu da zan iya ƙara faɗa akan wannan bayan wannan abin da ka ji na faɗa maka.